Amin wa alaikum salam. Mutane salama da su. Na ga jikin ki a sanye ne ya faru. Wallahi na gaji bacci ne. Mai gida nake cigiya. Mai gida ki duba mai gidanki a waje mana. Ba wani ban yadda ba. Mai gidanmu kwana biyu na gaya min wai zai ina so wai in sai mai da kwana na. Oh, ki haka kwanci? Kuma na ga ban gan shi ya kwana ba gashi har rana ta yi. Shi yasa ce zan zo in duba shi a ɗakin. Ni ya za ni me zai kawo mai gida ɗaki na? Baya. To kauce in duba ɗakin. Ai fa nan ba ɗakin ki bane ga ɗakin ki can. Kauce ki ban guri in duba mai gida a nan ɗaki. Tsohon munafiki fito. Wallahi na shiga uku a yana ciki abin da nake tunani. Baby! Baby! Allah ni kan fito. Mai gida fito. La ilaha illallah. Muhammad.